idan wannan shine shigowan ka farko a wannan tasha ta mu mai albarka to ka daure kai muna subscribe. Asmana al-Husayn.
suna nan duka duk suna nan sun Salifu Amadu Salifu Amadu Musharraf Salifu Amadu Hajjabu Salifu Hajjabu Salifu Muhammad Muda Okay. Muhammad Mudari. Muhammad Mudari. Nasir Amadu. Chicken. Al-Haji Jahadi Hama. Allah Akbar. Kun yi bakin kira. Al-Haji Jahadi Hama. Muhtari jihad. Sulli jihad. Sulli jihad. Mustafa jihad. Idi al-Husayni. Tahir Isa Sale Simo
Sale Sina. Sale Sina. Mata sangka mambuza TV.